ya ce in kan mari aljani ka zo gida ka kwanta bayan matarka bai tashi ba. Wannan zance babu shi. Mun san mu huce marin aljani. Aljani nan har yuka mun zurma mishi sosai kuwa. Aljani ne da ya yi rayuwar shi da rayuwar 'yan ƙasar shi bisa kai ga arzikin ƙasarmu Nijar. Mun ka zo mun ka karɓe, mun ka ce incin ƙasarmu muke so, arzikinmu ya zamanto arzikin 'yan ƙasarmu, tsaronmu ya zamanto 'yan ƙasarmu ne za su bada shi. Wannan ai sai an ɗauki matakai ko? Matakan da mun ka ɗoka shi an na ɗoka soji. In na ce soje ba soje kawai ba haka. Soje su ne sojan Niger waɗanda aka ce ma forces armées nigérienne, su ne gendarmerie nationale, su ne garde nationale, su ne police nationale da sarwarsu. Jami'an tsaro gaba ɗaya mun ka ce ya kamata mu ƙara yawansu tunda ana da buƙatar ƙara yawansu, ƙasa na da faɗi dole sai an ƙara yawansu. Mun ka ɗoka wajen 25,000 fiye da 25,000 cikin shekara ga guda mun ka ɗoka 25,000. Mun ka ce an ɗoki mutane a ba su foro, babu inda ba a tura ba an ka ba da foro, kuma babu inda ba mu yi bulɗa ba da ƙasashen waje sun ka zo sun ka ba soja mu foro. Ka ɗauki soja ka ba shi foro, mi ya yi saura makamai, ka ba shi makamai da kayan yaƙi. Bisa kai ga wannan duk da musgunawa mildiya da takunkumin da an ka sa muna, abinda mun ka kashe tsakanin biya tsohon bashin da mun ka tardo waɗannan mutanen sun bari, waɗanda an ka hambara wasu iyakar bashin da sun ka bari, kai dai a barzancin tsakankanin bashin da sun ka bari da kayan da mun ka yi komande waɗanda aka yi oda su zo, mun kai kwangila su zo su shigo ƙasa wajen miliyar 150 duk cikin tsananin rayuwar ga da muke. Tun da mun san wannan shine mahuta, in babu tsaro babu kasuwanci, ko da 'yan kasuwancin Niger, 'yan kasuwan Niger ba su yi amana ba. In babu tsaro babu noma, in babu tsaro babu kiwo, in babu tsaro babu rayuwa gaba ɗaya. Allah ya kama muna, mun ka samu mun ka fara biyan sarwar bashin don mu samu, tun da kayan da an ka ɗoka da yawa ne, sarwar kayan su shigo kuma sabin kaya su shigo muna. Mun ka biya wannan bashi, mun ka samu waɗannan kaya, amma duka wannan ba da son makiya ba fa. Kuna tuni da mun sayi Toyota wajen 160 an ka gwado, amma wajen 240 mun ka sayi. 160 din nan da an ka so da an ka gwade su nan ne mun kai kuskure gwadin nan da mun kai. Kamfanin da ake Toyota kiran shi sun kai su Faransa ko Faransa da abukanta, ba Faransa kadai ba, har da wata babbar ƙasa da ba zan gayin sunanta ba, ta san kanta. Sun kai kira sun ka ce kas su ji an ƙara sai da muna Toyota, kas su ji an ƙara sai da muna Toyota. Mun ka ce Allah ya isa, kuma Allah in yana tare da kai to ka tabbatar da kana riƙe da gaskiya ne, to ka riƙe gaskiyarka, Allah yana tare da ka. Mun ka yi duk hanyar da za mu biya, mun ka samo sabin kaya. Zancen ga da nake yi ma muna ga samu, amma abu ne sai 'yan ƙasa su gahorce mu, ba gaskiya duka ake iya hitowa a gaya musu. Ina ganin waɗanda ba su da masaniya bisa kai ga zancen tsaro suna hitowa suna ɓaɓatu, ana nan ana sayan makamai ba bisa kai ga ƙa'ida ba. Wace ƙa'ida ce ta sayan makamai? In na sayo makamai don mene ne sayo su? Ba don tsaron 'yan ƙasar Nijar ba, ba don tsaron ƙasar Nijar ba. Wata ƙa'ida akwai ƙasar da an ka sa cikin takunkumi Toyota ma an ka ce ka a saida mata, tana iya hitowa ta yi ta gayi zan sayan kaza zan sayan kaza. Ba shi yiwa.
fi sabilillah da sun jiya sai su dakile dakile za su yi matsalar kenan na'am kuma ba hwasa sun kai ba suna gayi muna biye da su na farko nan sun ka tattaru wasu jakadun kasashe uku da na union european da na wata kasa babbar kasa sun ka je sun ka ga jakadar wata kasa da ba ta union european ba sun ka ce mai mun ji kuna sai da ma yan ios makamai ku dena kun ga kwanakin baya minister na defense na cote d'ivoire da ya tahi har zuwa ya yi turki ya ce ka a ƙara sai da ma yan ios makamai tunda makaman da suke saye don su ba yan ta'adda ne kana ji adalcin da aka yi muna mu za mu sayan makamai mu ba yan ta'adda subhanallah adalci wanga yo ai shi mai faɗa bai da hankali in mai faɗa bai da hankali ai mai saurare yana da haka ne shine tatsuniyar da ni muku ta zomo da kura ko to haka ne don cikin irin wannan adawa muke amma duk da shi mun samu makamai kuma mutane sun ka tsaya an ka yi tsari ya za mu yi harkar tsaron ƙasa wagga duk da ƙasa na da faɗi ina da ina ya kamata a sa mutane su kare lahiyar 'yan ƙasa su kare arzikin 'yan ƙasa su kare arzikin ƙasa su kare ƙasa an kai wannan tsari shine ake nan ana aiki da shi shine an maharin nasarorin da muke ci nasarorin da sun ka tsone ma makiya ido sun ga sun sa takunkumi Allah bai amsa ba sun ga sun ce ka a saida muna makamai muna nan muna samu ko ma dai na kara ne muna amfani da su kuma Allah da ikon shi suna biya muna bukata kuma insha Allahu haka za a ci gaba bisa kai ga tsari na zuciya guda don a yi ma ƙasa aiki don a kare